Assalamu alaikum. Yan uwa ne muku fata alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya. Allah ya sa ka. Wannan bidiyo ne na yanda mutum zai je ya duba KYC ɗin shi na Sidra domin ya tabbatar cewa ba wani matsala. Saboda akwai waɗanda suna da matsala a KYC amma ba su sani ba. Akwai kuma waɗanda ba su da matsala a KYC amma suna tunanin suna da matsala. So yau za mu duba abin da idan ka gani ka san cewa KYC ka bai da wani matsala. Idan kuma ka ga akasin haka to KYC ka yana da matsala, za ka je ka yi gyara a ɓangaren KYC ɗinka na Sidra. So wannan shi ne. So kafin mu shiga cikin bidiyon muna roƙon ku da idan wannan shi ne zuwanku na farko, muna roƙon ku da ku yi mana subscribing, liking da sharing sannan ku danna alamun ƙaraurawa domin samun update ɗinmu da zarar mun ɗora. So da farko za ka shigo cikin Sidrar ka kamar haka. Za ka zo ka danna wannan layin guda uku gashi. Idan ka danna shi haka za ka zo ka danna KYC port ɗin nan gashi. Za ka danna shi kamar haka. So idan ka danna shi zai kawo ka nan. Idan ya kawo ka za ka danna nan inda aka sa view document ɗin nan. View document za mu danna shi. Yauwa. So bayan ka danna view document zai kawo ka nan kamar yadda muke gani gashi nan. So nan za ka zo, idan ka zo nan ka ga KYC ɗinka ya nuna ma under review ɗin nan, to hakan yana nuna cewa ba ka da wani matsala a KYC ɗinka. Kawai kai kana jiran a verify ɗinka ne. In dai ka zo ka ga shi a under review, so hakan yana nuna KYC ka bai da matsala. Amma idan ka ga wurin under review ɗin nan ya nuna ma incomplete, in ya nuna incomplete, so hakan yana nuna cewa akwai wasu bayanan da ake so ka je ka ƙara sawa kafin KYC ka ya zama complete. Yauwa. So wannan su ne abu guda biyu. Duk wanda ya shiga wurin KYC shi ya ga under review ɗin nan, so hakan yana nuna mai cewa KYC shi bai da wani matsala. Amma idan ka zo nan ka ga ya nuna ma incomplete, so akwai abubuwan da ake so ka je ka kammala. Kuma in ka shiga za ka ga abubuwan da suke so ka je ka sa, ko dai ka sake wannan, ka sake sa su wanda ka sa da farko bai yi ba, ko kuma ma ba ka sa ba gaba ɗaya, so sai ka je ka gyara. Yauwa. So wannan shi ne, ba wani abu bane mai wahalan fahimta. Yauwa. Kamar dai yadda na faɗa, in dai ka ga wannan under review ɗin, so ba ka da matsala a KYC ka na Sidra. Kawai kai kana jiran a verify ɗin account ɗinka ne. Idan kuma ba under review ka gani ba, incomplete ka gani, so hakan yana nuna KYC ɗinka na Sidra yana da matsala. So wannan shi ne insha Allah. Allah ba mu sa'a.